yakwa alƙur'an babu kowa na can. Ba za ka taimaka ba za a taimake ka ba sai ka ga mutum yanzu sai ya sama rani gaba ɗaya an sha ruwa yanzu mutum sai ya ta gayyara ka. Abincin kuma ba yawa yake da shi ba inda zan je a waje ma zan ci bari ka gani ina zuwa. Kaga abincin nan ba rabon kuda bare bububu. A dan naga kamar wannan yunwa ara da kashe mutum za ta yi wannan shine naskebul din. Yunwa ta buta ta kura kowa ba ta ganin mutuncin kowa su kuma mutane ba sa kaunar su ga kai kiba. Bari ka gani bismillah. Kai gashi kwa da ƙarshen sa abincin nan wallahi tallahi Allah madan bature ta iya abinci. Wannan abinci kumallo da rada bari yanzu zan yi maganin ki. Yawwa Assalamu alaikum malam. Lafiya dai. Malam tambaya nake yi. Ina ji. Yawwa. Ina wuni? Lafiya lau. Lafiya galau. Lafiya. Madalla to kace kai din bako ne? Ni bako ne. To. Madalla. Ina neman gidan Jibrin ne mai fetur bunga. Gidan Jibrin Allah sarki. Yawwa kaga nan kwanar? Kaga wancan kaga can din nan? Na gani. Wannan layin? Na gani. Can da ke nuna ma malam. Ina ganin can nan kuwa, ina gani. Yawwa kusa da wata mahuta sai ka tambaya, za su nuna ma. Haka kawai mutane ka gudu ba baka tsira ba, kowa sai ya nake ta gayyara ka, yanda ake bala'in yin wannan, wallahi tallahi. Shi kenan na ƙi cin abinci a gidan ma wajen ma na fito. Iya? Na ce ga yawan gode Allah. Kai albarka kuwa ka